sanya sunan Allah, sannan na sanya manzan Allah, mai kwarjini haɗi da kamala, wanda shi ne ya karɓo musalla. Allah ka kara ɗumbin falala, agunsu manya-manyan kalla, masu abin gani da adala, in sanya basu sai na yi kwalla. Alhaji Ali baka da illa, halinka dole ne ayi kalla, ni na kira ka babban zaki ina to. Da na kan hanya tafiya da yaro babba ya juya, baki ganin ka zai sha kunya. Alhaji Ali baka a ƙarya, baka abin da za a ji kunya, bari ruwa a kai kan hanya, sai inda rana za a yi shanya. Kai baka yin haɗi da mugunya, maki ganin ka sai ya yi baya, kafi su kai fice ba a ƙarya, sarkin dawa ga babban zaki ina to. Dan gidan asali yana ta sha'ana a